Jama'a assalamu alaikum warahmatullah. Muna nan dai akan wannan program ɗin da muke yi akan abubuwan da ke hana mata aure. Wanda muka ce za mu dawo gare ku 'yan mata, musamman ƙannenmu. Musamman ku ƙannenmu, duba ga yanayi ya canza. Kamar yadda ake ta wahalan aure ana cewa maza sun yi ƙaranci matan kuma sun yi yawa, haka yake. Daman akwai hadisi da ya tabbatar mana ƙarshen zamani hakan zai iya faruwa. So amma idan mun riski wannan lokacin yaya za mu yi mu kiyaye kawunanmu daga faɗawa haɗura na wannan sharri na zamani. So farko dai kamar yadda muka ce, idan miji ya zo neman aurenki ko kin haɗu da namiji, kar ki nuna mai ke wayayya ce 100%, saboda matuƙar wayewarki za ki iya ba shi kanki. Wallahi wannan kuskure ne, kuma wannan abubuwan da nake faɗa yana faruwa cikin wannan lokuta. Ƙarshe sai ku dinga cewa wai aljanu ne sun hana ta aure, sihiri ne, wane ne, wace ce. Babu ɗaya daga ciki, babu sihiri, ba wani kambun baka ko wani abu. Ke ce matsalar kanki da kanki. Duk wanda ya zo ke wayayya ce, ke 'yar gari ce. Da ya zo ya samu abin da yake so a wajenki shi kenan zai gudu. Abin da yake so ya yi achieving. Ƙila ya zo ya yi niyyar ya aure ki, amma ya ga zai iya samun ki free. To kin ga sai ya ɗanɗana ya tafi. Ku kiyaye wannan. Sannan kai kuma ɗan samari, idan ba aure za ka yi ba ka rabar musu da ita, idan lokacin aurenka bai yi ba ka rabu da ita. Ina mai ja muku kunne ga wayanda suke ɗaukan doguwar soyayya a shekara da shekaru. Wai da kin mai magana sai ya ce bai siyi gida ba, bai gina gida ba. Ki rabu da shi, bai shirya aure ba. Kar ki yadda da cewa wai sai ya gina miki gida, sai ya miki kaza, sai ya yi kaza, ai ta yaudaranki. Kullum shakuwa kuke ƙara samu, kullum kuna daɗa son juna, shi kuma ba magana aure. Zai iya samu har ya zo ya yi achieving a matsayin ke kaɗai ce, ya yi disbargaining ɗinki da matsayin zai aure ki. Ko kuma saurayi ya ce shi ba zai aure ki ba sai ya neme ki, sai ya yi disbargaining ɗinki, sai ya ji yanda kike. Especially ku ƙannenmu zawarawa, kuna fama da wannan. Da yarinya bazawara ce ba ta da wuyan a bi ta kanta, da nufin za a aure ta, shi kenan ta ringa bi tana rabawa titi a matsayin za a aure ta. Wallahi ku kiyaye wannan haɗura da muke ciki. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye mu, ya kare ni da ku gaba ɗaya, ya shiryar da mu, ya kare mu daga musifun zamani. Ga addu'a da za ki dinga yi domin neman zaɓi. Ki yawanta faɗan la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Duk lokacin sallah ki ringa yi ƙafa 100. Insha Allahu Rabbi Allah zai kawo miki ɗoki, Allah ba zai bar ki da wayonki ba, zai shiga cikin lamuranki kuma ya zaɓa.